su na kira ta da autar mata. Ribar soyayya aure ga maza har mata. Kin bar na cikin kewa yau kin yi min rata. Da ke kaɗai na saba kin ji sarautar mata. Ke ce na saka cikin raina waki zan matata. Rashi na ganin kirena walle ke yunkuna. Kina kauna ta ni ma haka ke zannuna. Ki zama amarya ta ni haka ne fatana. Ni da ke an shaide muna yin kaunar juna. Halin Allah ne fa mu ba ku gabana. Bishiyar kauna ta ni da ke kuma ta yi warasa. Ina ta kira ba ta shiga kuma balle amsa. Inda da akwai kauna maso ya baya nisa. Sai fa yau kin bar kalbina na ta kwarara. Zan zaga gari gari cikiyar ki ina yin nema. Take a yanzu nake yin kewa. Hoton ki dare rana ya zamto motsina. Ina zangan ki magana yau kar in zamgawa. Ke ce burin rena don in ganki gidana. So ne ke sa mutum ya zamto tamkar wawa. So ne asalin mu ne boka ke na yarzana. Kyawun halinki ne ya saka waske nuna ne. Ke dai ta daban ce a cikin mata bare ne. Halinki mai kyawu ne ba kya rubin zamani. Kaunar ki nake mashin san ki fa ya soke ni. Ke ce magani na kuma ke dai ce ne nuni. Labari na kan soyayya ce mai launi. San ka soyayya ita ce mai daɗi. Ashe aure za a yi mata kunci. Sai dai ita ba ta san auren za ta yi yaji. Ta kira ni tana kuka yau ta faman kurji. Natsuwa na kasa zuciya ta har ciki hanji. Ta ce aka yi auren mutuwa sai ta yi. Ta da banci a mata al'amarin ki aka yi waye. Daga nan ki na san kin waye. Al'amarin so babu alaye ne. So na ɗarke kai waye. Don ku so ku kira mu tagwaye. Ku kira mu tagwaye. Ku kira mu tagwaye.